Wani jami'in likita a Gaza, Dr. Albush, ya bayyana cewa ƙananan yara suna rasa rayukansu a cikin faɗin zirin Gaza saboda bam-bam da aka ɓoye a cikin kayayyakin wasannin yara. Wannan rahoto na jarida ne, baya ɗauke da ra'ayin wani ko wata. An wallafa shi ne bisa manya-manyan kafofin watsa labarai da suka rawaito al'amuran da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. An bayyana cewa ƙananan yara a cikin Gaza na cikin mummunar barazana sakamakon abubuwan fashewa waɗanda ba su kai ga fashewa ba da kuma waɗanda aka ɓoye su a cikin kayayyakin wasa ma'ana explosive ordnance, a cewa wani babban likita a cikin zirin na Gaza, Dr. Munir Albush. A cikin wasu sanarwa da Dr. Albush ya fitar, ya bayyana cewa bayan shafe tsawon watanni na hare-haren ƙasar Isra'ila a cikin yankunan nazirin Gaza, a halin yanzu yankin ya kasance cikin hatsari musamman ga ƙananan yara sakamakon abin da ya bayyana da ragowar makamashi na bam-bam wanda ba su kai ga kammala fashewa ba. Kuma wannan lamari ya fi kamari ne musamman a cikin yankunan da aka bayyana cewa an kammala lalata su baki ɗaya sakamakon yakin da aka gabatar a cikinsu. Daktan ya bayyana cewa muna ganin yara suna rasa hannuwa da kafafuwa yayin da waɗansu kuma suke rasa rayukansu da gurungum sakamakon wasa da waɗansu abubuwa da sukan ɗauke su a matsayin abin wasa, abubuwan kuma sun kasance masu illa ko kuma abubuwa masu fashewa waɗanda sun kasance ba su kammala lalacewa ba a faɗin yankin, yayin da waɗansu daga cikin kayayyakin aka tsara su tamkar wata sifa ta kayan wasa da gangan, a cewar dakta. Rahotanni daga hukumomin lafiya a zirin Gaza sun bayyana damuwarsu, inda suka bayyana cewa dubunnan yara suna rayuwa a guraren da akwai abubuwan fashewa wanda aka lullube su a matsayin kayayyakin wasan yara, wanda hakan ke ƙara jefa rayuwar yara a cikin yankin Gaza a cikin wani lamari mai matuƙar hatsari. An bayyana waɗannan gurare a wanda suka fi kowane guri kasancewa mai hatsari a gurin yara, musamman yankunan Khan Yunus da kuma Rafa da kuma yankin arewacin Gaza, inda aka bayyana cewa an lalata gidaje da dama waɗanda ake samun ragowar kayayyaki na fashewa wanda ba su kai ga lalacewa duka ba. Ƙungiyar agaji ta UNICEF ta yi ƙarfin gargaɗi cewa a cikin yankin zirin Gaza rayuwar yara na cikin barazana sakamakon yanayin taɓarɓarewar tattalin arziki, rashin abinci mai gina jiki da kuma barazanar abubuwa masu fashewa a cikin yankin, wanda ta bayyana cewa abin yana matuƙar tasiri musamman ga fannin lafiyar ƙwaƙwalwar yaran masu tasowa. Masana a fannin tsaro sun bayyana wannan yunkuri na ɓoye kayayyakin abubuwan fashewa a cikin kayayyakin wasan yara a matsayin wani ayyukan soji na wanda yake saba wa doka, inda suka bayyana al'amarin a matsayin wani babban abin damuwa. Ko kuma an bayyana abin a matsayin sakacin rundunonin tsaro wanda suka aiki da abubuwa na fashewa wanda suka bar su a matsayin waɗansu tarkace wanda ka iya zama barazana ga rayukan fararen hula a yankin. Dr. Albush ya yi kira daga ƙungiyoyin agaji da Majalisar Ɗinkin Duniya akan a tura tawagar ƙwararru masana mafiya ƙwarewa a gurin goge bom domin nazartar abubuwan fashewar da ba su kai ga fashewa ba a cikin yankunan da al'umma fararen hula ke rayuwa a cikin zirin na Gaza domin kare rayukan fararen hula. Dr. Albush ya yi kiran ne da yunkurin fatan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki wannan mataki na tura demining expert domin kwakwance ragowar abubuwan fashewa da suka yi saura a cikin zirin na Gaza kafin al'amarin ya kai ga zama annoba.